an faɗi madai dai isar ma sai saba tulu ƙarshen zance Fadiman fadima dai da isar ma sai saba tulu ƙarshen zance Fadima nasara ce Fadima sitira ce Fadima ni'ima ce sai ya da samu ce sai ya da kyauta ce sai ya da dauka ce sai ya da ilimi ce sai ya da inuwa ce Fadiman ƙarshe ce sai ya da farko ce sai ya da da akwai ce Fadima sirri ce Fadiman fadima ce batulu alƙibla ce Fadiman fadima dai dai isar ma sai saba tulu ƙarshen duka ce babu mai budewa in ta rufe shikenan babu mai ansawa in tai shiru shikenan babu mai bada akwai an gama tun sannan ba isa ba magana in dai ta zo shikenan babu mai iya begenta babanta ya kura nan babu ta gama babu tun can a da sa'an nan a ce da ni in yi yabanki zarajan aiki ce Fadimatu mai yawan falalan nan mai yawan hakurin nan mai yawan karfin nan mai cikakken matsayin nan mai yawan karatun nan mai cikakken imanin nan mai yawan bautan nan mai yawan kariyan nan wanda bata baccin nan wanda bata hamman nan wanda bata saban Allah nan wanda take taya annabi yakin nan wanda Allah ya bata tutan ceton nan Fadimatu kenan mai takama da ikon Allah nan wanda ta dauki nauyin duniyan nan ya nana baki can baki nan ko ina kina nan kaji sarauniya ɗan lela Fadimatu kenan irinki ɗaya ne an yi an gama shi kenan girma ɗaya ne an yi an gama shi kenan mai rabo da aljanna ɗaya ne an yi an gama shi kenan shirin kuma ibada ne daga ke shi kenan inda ba ke da in mun mutu shi kenan inda ba ke da mun wulakanta shi kenan tun ga gaki nan rayuwar tana nan nasarar nasarori ana samun ki shi kenan yar mulki jinin sarauta mai jinin annabta ke ce batulu na kusa da muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam An sani ake kyale ki an sani ke ce tsira babu mai canza ki ko mutun na hauka da jinki zai sake baki dan uban masu uba dole su shaidar ki sai a ce mana shi'a dan kawai kushe ki da masu kai nay magana su suke daukar ki hankali kar a matsa a zo isar Fadima ce Fadiman fadima dai dai isar ma sai saba tulu ƙarshen duka ce ce zara ce take shiryawa in ka je roƙa Fadima take miƙawa in tsiraici ya zo kari make karewa ga mazauninta ga na babanta tabawa kai ya kan tashi a nasa dan ta yo zaunawa rabbu ye mata sannu isar ta ce rayawa kai a barwa Allah isar diyar annabi ce ya sayyada gidanku ne kadai kuke raya halitta ba a taba ki ba a miki keta wa ma zai taba ki ku da kuke cika bauta kina da tsananin karfi yana na baka cuta wanda ya ja da ke ya wulakanta ya la'anta ke kika san hanya ke kika san mafita ke ce kofa ke ce madakata karshen makurana na ba wanda ya santa garkuwar mahaifa na ita ce garkuwa ta garin ku ne kadai ba a sata wanda ya ce da ku ba ku ba ya kafirta tun a duniya zai tsiyata ya lalata sai Allah ya mai azaba da wuta sarauniya kin zarce hasken wata renan Khadija tuwar girma an bar mata ta Khadija ta arzakin duniya da lahira shine nata uwata na tura hula kaina yarda ki shafa ta danki ne mai yawan illa yarda duk lamari na kasta ta cututtuka a yaye ta kina gaban Musa da Isa na nakin kasaita garin ku ne alƙibla dole sai an fuskanta mijin ki ne sadauki zara'u yarda furta Aliyu kenan sadauki mai tura fata masanin yaki mai ilmin dukkan halitta ya na nakin tara komai kaji yar gata kin sanya kamata kin wadata kin azurta kin kasaita kin da yarda kin fifita kin kuba da kin daga tuta kin masarata tushen bauta tushen mata tushen makabarta da ke da mata kin bambanta uwar shirafa'u kina gaban ulama'u kin zarta ni jaba'u ke ce mai ulafa'u na gaban autadu ummul khairiya aina'u umma adiya ya ce ma'u tufatur bidawsi ya ansa'u ke ce kike canza na'u ke ce shugaban maza har da risa'u mai canza kala kala ya ga shafi'u ku kuke gyara sama'u dan ke ce zara'u karfi kina gaban barra'u
ku kuke gyara su a jam'u sanadin halittar ma'u kin zarta tsarawa'u mai gidan yakuti na gaban lu'ulu tambarin ki daban ne ya asma'u wanda ya tsaya maki shine Allah wanda ake mai sujjada da ruku'u lalle ke ce Fatima binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Assalamu alaikum ya ta farkon bauta la ilaha illallah da zare yau za na fita yarda in ta biyar din kowa ya samu fahimta sanda nay ta hudin daga jinki an kwakwanta dole kanwar naki batulikin masrata kwarjinin shirafa utsira ga daga magabata sannu sannu fatiha ina kamar Fatima ne Fatima Fatima ne dai isar ma sai sa batul karshen duka ciya da sirri bintike akan kibata ne buya cikin buya wannan dabi'a take ne aliya yar ali matar ali fatima ce sannu ummu abiha zancan kishi fakurum ne sayyada dan sayyidi ki bamu masu barani dole ai kalan dan gidan ku ku rahama ne masu nema ku taho dan diyar annabi ce ya shamsiya wanda ya bada auren ki Allah wanda ya ce a soki Allah wanda ya ce a bi ki Allah wanda ya ce komai ki Allah wanda ya tsaya maki Allah wanda ya girmama ki Allah girman ki sai dai shiru an bar ma Allah gaba daya a halin ki ba mai saban Allah ki shine bin manzon Allah ana ganin ki an ga karshen daula ke kika san sunna kika san farilla ke kadai kike iya bautan Allah shalele ga kiga Allah komai kike so ga kiga manzon Allah zara'u kenan sunan ki ya zarta kala kala zinariya ke ce diamond din Allah kin fi kowa iya sallah gidanku ne ake tura illa a sama lafiya a ture ma kasala gidanku ne kadai ake iya bautan Allah ku kuke da sarkin da ya ga Allah mahmudu kenan masanin Allah wanda ya taba ki dole ne ma ya sha wahala sai ya wulakanta sannan yayi kwanan bola sai ya dace ne mai takama da manzon Allah gausin kenan muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makagi da kai nake farawa dawwamman sarki batuli zan kodawa yo salatin da kake wa shugaban kyawawa abban fatiha sa'i maslar shiryawa sahabu basa wasa gidan kake karewa ahalul baiti inuwar ku nay shanawa gidan sayyada na fake dan diyar annabi ce sharifi kai kira mun ansa ayban fadima tika ce kar mu fasa sidi duk mun mika wuya mun durkusa iman sani Allah ya kara ma shekaru mai nisa na dajin Allah ya hada ka da mijin nafsa sannun ku iyayen mu sharifai jinin sharif ya Allah da ya kara kusanci gasidiya ya kara ma ku lafiya dan isar shamsiya alfarman mazumazu mai ganin Allah gabaki daya wato muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dai isar ma sai sabatul karshen duka ce auliya ullahi tuta guda ta masoya shehu tittani shugaban dukannin auliya da shehu zilani danki sayyada shamsiya baba barhama adamun ku ne ba ƙarya asa imam sani na danki ne ba ƙarya imamu mai hulla baba ba ka yi mana sanya dan shidan nan za ta zo girman fatima ce Fatima ne dai isar ma sai sabatul karshen duka ciya